cewa girma ya tabbata ga Allah ko da yaushe musulmi suka cika yargar azuminsu kuma suka yi takabbara ga Allah. Girma ya tabbata ga Allah matukar musulmi sun yi sallar idinsu sun ba da zakar da kai saboda Allah. Dukkan yabo ya tabbata ga sarki wanda da ni'imarsa kyawawan ayyuka suke cika, shine sarkin da yake karɓar tuba daga bayansa, shine sarkin da yake afuwa ga munanan ayyukan da aka yi. Muna gode wa Allah. Zaƙin yabon Allah yana ƙaruwa a kowane lokaci. Muna yabo da kirari gare shi bisa baye-baye da ya mana da kyautatawa da alheri. Muna shaidawa babu abota da gaskiya sai Allah a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da asma'u was sifatu nasa. Shaidawa da muke ƙaunar Allah ya tabbatar da mu akan ta a rayuwarmu da ran da zamu mutu. Muna shaidawa hakika annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne zuwa dukkanin talibai. Ubangiji ya cika risala da shi, ya aiko shi don rahama ga dukkanin sababbu. Tsira da aminci ya ƙara tabbata da 'ya'yan gidan annabi Muhammad tsarkaka, da sahabban annabi Muhammad madaukaka, da matayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyayen mu'minai, kai da duk wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah ya sa mu cikin su. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ya bayan Allah, ne muku wasiya, ne wa kaina wasiya da tsoron Allah. Wannan dama ita ce wasiyar Allah ga mutan farko, kuma ita ce wasiyar Allah ga mutan ƙarshe. Allah ya ce lallai mun yi wasiya ga wanda muka ba su littafi kafin mu, ku ma musulmi in ji Allah, mu ne muku wasiya da tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba wani abu bane tsoron Allah jama'a, face bin umarnin Allah da kiyaye saɓon Allah gwargwadon iko. Dan dama Allah yana cewa wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iko. Ya ku musulmi, lallai mu kula da lamarin Ubangiji a fili da ɓoye. Mu sani cewa shi idi ba sanya sababbin kaya ba ne kaɗai idi, a biyayya ga Ubangiji maɗaukaki shi ne idi. Ya ku musulmi mu sani, ya waɗanda suka yi azumi, suka daure, suka haƙura, suka ture kwana 30, suka yi ƙiyamun laili, suka samu kushu'i da huduri da mahalicci, ne muku bashara da falalar Allah. Lalle ku sa burin samun rahama Allah, domin Ubangijinku mai karamci ne, baya tozarta aikin wanda ya kyautata aiki. Ya ku muminai, kada ku ruguza abin da kuka gina na alhairai, kada ku kashe fitilar da kuka kunna a wannan wata, bari ku tabbata bayan watan Ramadana irin yadda kuke a watan Ramadan, don Ubangijin Ramadan shi ne Ubangijin sauran lokuta. Mun saba kullum bayan isha za mu yi na fulfuli, wani lokacin ma a kan dare za a tashi. To kada a ce Ramadan ya tafi shi kenan, mu da kiyamun laili sai baɗi. A'a, i zama wannan kamar wani training ne ka samu, ka saba za ka tashi karfe 4 ko 4 da rabi, kai addu'o'i, kai na bulbuli, kai kaza. To wannan abin ya dore, domin Ubangijin da yake cikin Ramadan shine dai a bayan Ramadan. Allah ka samu dace. Sannan ya ƴan uwana musulmi mu sani, yana daga mafi girman samara amfanin da ake samu a wannan wata, samun tsoron Allah, domin shi da ba azumi babban abin da yake koyarwa tsoron Allah. Shi sa Allah ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan haka ya ɗan uwana, mu tsarkake zukatanmu da tsoron Allah, sannan mu tsarkake zukatanmu ga barin kiyayya da kwafe da kuduri mummuna akan ƴan uwanmu musulmi. Mu tsarkake zukatanmu daga hasada da barna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar mu, yace da mu la tahasadu, musulmi kan wani ya dan uwansa hasada. Kada ku yi kore yadda za ku cuci mutum, kada ku yi gaba, kada ku ba wa junan ku baya. In ji annabi, wanda ya ga wanda ya kawo da kai, wanda ya ga wanda ya kawo da kai. In ma hakan ta faru, manzo Allah ce to wanda ya fi a cikin ku, wanda ya fare wa dan uwansa sallama. Ku zama bayan Allah ɗan uwa, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Don haka kada musulmi ya zalunci ɗan uwansa, ji manzon Allah. Kada kuma musulmi ya ƙi taimakon ɗan uwansa musulmi. Wannan shine umarnin manzon Allah. Wannan ɗan uwansa musulmi ne, to kanka ƙi taimakonsa ko da addu'a. Irin abubuwa da suke faruwa yanzu a wannan zamani, an tashi rigingimu da yaƙe-yaƙe tsakanin musulmi da kafirai. To ba tsayawa za ka yi
fahimtar mu ɗaya aƙidar mu ɗaya a'a ba wannan zaka kalla ba ka kalli waye musulmi waye yake sallah waye yake azumi waye yake zakka waye yake zuwa haji to in dai musulmi ne dan uwanka kai ka kalli me fahimta ko sabanin fahimta ka da shi to dan uwanka ne da haka duk abin da ya same shi ya same ka in farin ciki ne ya same ka in ba za ka iya taimakonsa da hankoto ko da addu'a ka taimake shi ba isa ka koma bayan munafikai ko ka koma bayan yahudu da nasara ba Allah ka kiyashe mu shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi dan uwan musulmi ne kan yake taimakonsa sannan sai yake cewa tsoron Allah a zuciyarki ya nuna kirjinsa ce tsoron Allah a zuciyarki tsoron Allah a zuciyarki yace ya ishi mutum sharri ya wulakanta ɗan uwansa musulmi duk musulmi amsa ɗan uwansa musulmi jininsa haramun ne mutum ya taɓa jinin ɗan uwansa musulmi haramun ne mutum ya taɓa dukiyar ɗan uwansa musulmi haramun ne mutum ya ci mutuncin ɗan uwansa musulmi ya ɗan uwana musulmi mu sani ubangiji ƙudurarsa da iradarsa tana tare da jama'a duk inda jama'ar musulmi suka haɗu to Allah yana tare da su rarraba kuwa kai ka ware wancan ya ware ba ni ba wancan ba shi ba wancan wannan ƙasƙanci ne da wulaƙantuwa amma kaɗaitaka musulmi su haɗa kansu izzun wa'aba buwaya ce da aminci ya bayan Allah ku sadar da zumunci ku kyautata wa talakawa ku shigar da farin ciki a bisa talakawanku wannan rana ta idi rana ce ta baiwa rana ce ta kyautatawa rana ce ta falala rana ce ta gafara Allah ka karbi azuminmu Allah ka karbi qiyamul lailin Allah ka sanya mu daga cikin karbaku kar ka sanya mu daga cikin waɗanda ka haramta Allah ka yanta wayayyakin mu daga wuta Allah ka sanya mu daga cikin ma'abu da farko hudu ba ta bi gaje